wallahi cani ba ka gane gaskiya ce tantagariya nake gaya maka sai da ka shiga hannu. Amma ga wata shawara abin doka na waɗan mutanen tukunis, in ma za ka gudun hijira na Allah gaska ta hilume saboda can ba su da tabbas. Ka ga dai abin da ya faru ga ɗan uwanka Dami ba, ka an kare ka lura ka gane. A'a wallahi tillahi cani ga shawara nan, babu masoyi sama da ni, masoyinka sama da ni wallahi ban taba ganin sakare dabba wawa ba kamar wanga tsohon. Wallahi kai da ga kashi gindinka kana ca ka ji warin kashin wani, ga ho kashi gindinka ba ka wanke maka kanka kashin ba, zaka cawo ka tai ka wanke wani kashi. Ai kai ne ke bukatar ka ba kanka da kanka shawara, babu wanda yake bukatar ka ba shi shawara. Kai da baka ba kanka shawara ma kana ba wani shawara, duk ka bi ka kwabe ka wawance ka lalace ka musakance ka sakarce, ga kanan sai wawanci kullum habshi. Tun abun na sabo an kai kira gare ku sai ta zo an ka cire maka nationality kai ba dan kasa ba. To kai da ba dan kasa ba ina ruwanka da kasar? Kai ake yi ma gudun ka shiga hannu. Cani alhamdulillah yana cikin hannu, amma hannun wa? Hannun Allah, hannun Rabbil Kaaba yake. Cani ya gode ma Allah. Iya nan gama an Cani ya ce ya aje mulki ya ba wani tiya. 'Yan Niger sun ji daɗi, sun gode ma Allah saboda mun ga sauyi, mun ga bambanci. Akan balaraban da kuka yi ta kuwa kuna ta habshi, kuna ta wawanci, kuna ta dabbanci, ba su son ku larabun nan, jajayen nan ba su son ku. Mu anda Cani ma bi shawarar mu Algeria nan bai zuwa, ko da yana da kyau Niger ta yi huda da kasashe duka. Amma jajayen larabun nan babu munafukan kasashe kamar su, babu masu yi muna zugun kasa kamar larabun nan. Ba su kamnar baka fata, ba su kamnar ta yau, ba su kamnar ta gobe. Amma dan kana sakare dabba wawa jahili baka san wannan ba, baka yi mu'amala da jajayen nan ba larabu. Mu mun kai mu'amala da su, mu muka ga bambanci da suke nuna muna. Idan suke nuna muna bambanci ma wallahi turawan ba su nuna muna bambanci hakan, saboda su turawan sun san siyasar duniya. Ba su su nuna muna bambanci, dan sun san su nuna muna, sun fice su nuna muna bambancin duniya ba ta yi musu dadi. Amma larabu karar suka nuna muna bambancin su. Ka musakance, ka wawance, ka dabbance, ka kuɗe, ka lalace. Maimakon ka ji tsoron Allah ka ba kanka shawara, kai ne adda bukatar ka ba kanka shawara. Maimakon ka ba shi kanka shawara ka zo ka tuba, ka zo ka daina ka komo ga ƙasar ka, yalla a ji tausayin ka, a maida maka takardar ka ta zama ɗan ƙasa. Amma kana ta wawanci, kana ta musakanci akan zaton da aka baka, ɗan canjin da aka baka. Ana baka 750 mil, jika 750 lokacin mulkin Bazum. Ga talakawa ne cikin daji, babu ruwan sha, suna da yunwa, suna talauci, matasa na ta barin ƙasashe, suna zuwa waɗansu ƙasashe na ci albarkacin ƙuruciyarsu. Amma duk wannan ba ku gani, kai dai akan zatonka, akan ɗan canjinka. To a haka za ku wawance, a haka za ku ƙarya. Cani ya riga ya tsere, ya tsallace rijiyar da kuka gina mishi, ku za ku shirin faɗuwa cikin rijiyar nan. Allah ya ɗebe muku albarka, tunda ku ba ma shiriwa kuka bukata. Mun yi ta roƙo Allah, Allah shiryar da ku, saboda Allah shi halicce ku, shi ya san abin da ya sa ya yi ku haka nan, bai shiryar da ku ba, ga kun kuna ta wawanci.